Assalamu alaikum. To na ji tambayar ka. Lalle Allah da ikon shi ya sa an yi wannan arangama shekaran jiya a cikin babban birni na mai musamman a can zuwa hilin jirgi. To ka san ko da wanga abin ya faru da ranar 29 ga watan Janairu an yi irin wanga da an kawo hari tsakan dare zuwa ga wannan aeroport. To ka tambaye ni me yake sawa a ce mutane na son kawo hari a can hilin jirgi a kowane lokaci can ne suke neman su kai hari gare shi, an yi Nyamai kuma an yi Tawa. To kamin in baka amsa ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyya ta ga al'ummar mu ta Niger gaba ɗaya da mahukunta da kuma musamman iyalai da dangi na jini na duk wanda Allah ya sa suka rasa rayukansu cikin wannan aiki na garkuwar ƙasa, aiki na kariyar ƙasa, aiki kuma na mutunci. To sai mun fata Allah Ubangiji ya karɓe su, ya karɓi bakuncin su, kuma Allah ya gafarta musu. Wanda suka je kita kuma suka samu suka jimu, muna fata Allah ya taimaka musu samu lahiya a cikin gaugawa. To kuma ina fata mutane su gane wannan tahiyar da muke ciki. Babban matsalar da take nan ba zancen hilin jirgi ɗaya ne ba, zancen ƙasashenmu ne na mu duka, musamman Mali da Nijar da Burkina, da muka nuna cewa muna son cin gashin kanmu, muna son mu ɗauki hanya ta gari wadda za ta ba mu dama cin gashin kanmu. To wannan matakan da muka ce mun ɗauka, shi kuma waɗancan musamman turawa na Faransa da sauran abokansu da suke cin karensu ba babbaka wani lokaci cikin arzikinmu musamman a nan Nijar, tunda duka sauran kasashen da Afirka ta yamma babu kamar Nijar inda Faransa ta ci karenta ba babbaka, suna ɗiba abun arzikinmu banza suna tafiya suna unhwani da shi daidai gwagwadon yadda suka biyan bukatunsu, har sun kai suna makamashi suna saida ma sauran kasashe musamman ƙasa tara wanda suke saida ma makamashin da suke. Mu kuma kowa ya san nan ga muna fuskantar matsala rashin makamashi, matsalar kufir, matsalar gayanan ga kamata. Kuma zaman su nan shekara 50 da wani abu da suka yi ɗiban wannan arziki namu, ban mu ga abin a zo a gani ba wanda suka yi na alheri zuwa ga ƙasa ko zuwa ga al'umma ƙasa ko zuwa ga kowa da kowa dai za a cewa. Kawai su sun cika ransu babbaka kuma sun kashe kanun magabatan mu, har aka iske akwai magabatan da suka ce wannan arzikin ba bai da wani unhwani. Ka aje ana wani bugun gaba muna da kaza horon shi tausayin mu ne take gani, dan shi ma ne take ɗiba wannan abun ta yana ɗan jewa muna lokaci zuwa lokaci ɗan gwagwadon abin da ta ga dama. To wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan. Mun sa kanmu koko da yau 'yan Nijar maza da mata tun ranar 26 ga wata na Juli na shekara 2023 da aka ce yanzu ga irin gurin da muka sama gaba. Na farko duk wani sojan da ke da ko wata bataliya ta kasashen waje wanda suke da hankalin danniya su zo kasanmu, muna fatan su bar kasanmu. Muka zo aka yi kokowa, jama'a suka tashi, aka yi dare aka yi rana, Allah da ikon shi ba mu sa'a a kansu, suka jaye, aka kore su, suka jaye suka bar kasa musamman na Faranshi. Bayan na Faranshi kuma aka kori bataliya na ƙasar Amurka da sauran ƙasashe. To tun wannan lokacin sun hito ƙararra sun nuna cewa wagga cin mutunci da an kai musu ba za su yarda ba, sai sun ba kansu damar zowa su dagargazar da tahiyar mu, kuma su yi da za su komowa su ci gaba da yin aikin bautar da mu yadda suka saba tun zamanin mulkin mallaka. To yanzu ko mun yi alkawali nan Nijar daga wanga lokacin da muke cikin shi, ba a taɓa yin irin wanga zamani da wanga lokaci ba inda ake kokowa wadda 'yan ƙasa gaba ɗaya sun amshi kira kuma sun gane manufa kuma sun ba da kansu na ayi kokowa garkuwar ƙasa, garkuwar mutuncin ƙasa da cin gashin kanmu da ake son a yi don arzikinmu ya zan namu, kowa ke son shi hudda da shi, sai mu yi gana ka ganawa cikin mutunci, cikin daratawa, cikin unhwanin al'umma. To ka gani kenan wanga hari da aka kawo shekaran jiya, sun kawo wannan hari da sassahiya na ranar 20 ga wata na Juni wanda muke ciki, dan sun yi nazari, sun diba, sun ga suna iya yin haka nan, sun kaga suna iya unhwani da yadda sun kai karatun ta nutsu na yadda mutanenmu suke
suke ci gaba da yin aikinsu. Wannan yasa suka ga alamun suna iya su yi. To shi yasa muke kira ga kowa da kowa, wannan kokowa ta mu ce mu duka, da 'yan ƙasa masu na farar hula da 'yan ƙasa soje, kowa ya kamata shi karatun ta nutsu. Inda kake aiki, inda an aza ka a matsayin aiki, ya kamata kai aiki da la'akari, vigilance, kuma kai aiki da nutsuwa, a iske kana a nutse, concentration da turanci, da ya zama to ba za a bari ba a ce yanzu kamar bayan an yi ranar 29 an kawo hari wanga a aeroport, ai bai kamata ba a ce ba a ɗauki matakan daga sa shiga aeroport, kusancin aeroport, kamin ka wuce ka kai inda za ka shiga aeroport, sai an tabbatar da kai wane ne, kuma an akwai kayan aiki nagari wanda gaba da dama a ce duk wanda ya gwamayo a kai tsaye ana iya ɗaukar matakai ba tare da yadda an ka iske waɗanga bayan Allah ba, aka jeshe su wajen su 13, musamman in ce 11 so wanda aka yi su FDS ɗin da kuma wancan mutum biyu wanda Allah ya kawo lokacin su suka yi mutuwa ajali. To yanzu wannan abun jama'a shine ya samu kai fata Allah Ubangiji ya sa jama'an Nijar maza da mata su gane ko kowace ta gari tamu, su ba barin mu za su yi ba, kuma ba fasa ba za su yi. Mu ne ya kamata mu san da wanda ga son kayanka mai neman ya cuta maka shine ke karatunka yana la'akari da kai. To mu ma ya kamata mu yi aikin nutsuwa, ya kamata mu ɗauki daidai gwagwadon matakan da muka iya ɗauka wanda bai kamata ba a ƙwarin da su. Ko da yake mu yi ma Allah godiya ga irin yadda suka so su yi, da sun kai ga aeroport ɗin suna da ɗamara wanda aka iya hoshe gudan babban gida, ai dinamitan shi abin ya hoshe kenan, da aeroport sun kashe sun bata mu shi, sun kawo mana wani tashi hankali can daban. Allah ya hana musu wannan bai tamu ba, kuma jami'an tsaron da kenan suka tashi suka jajirce suka samu matakai, Allah ya ba mu sa an samu galba. To yanzu babban abin da yake nan shine mutane su yi la'akari da cewa wannan tahiyar ba ko dare ko rana ya kamata a san mutane na cikin zaman ɗarɗar, zaman ta nutsu, amma bai cancanta ba mu ce mun ji tsoro ko mu sha da baya ko kuma mu bari a iske mu a dagargazar da mu, muna ji muna gani. Wajibi ne mazan mu da mata, birni da ƙauye, dare da rana, maza sozawa da ba soja ba, duk kowane ɗan ƙasa ya ɗauki kanshi akan shi ma kamar soja yake. Kowa dai gwagwado irin aikin da ya iya cikin sana'ar da iya cikin aikin da yake, ya zamanto wannan gurin da muka sama na gaba na cin gashin kanmu, na cewa mu tabbatar da ƙasar mu ta zan ƙasa ɗiya, ta zan ƙasa yantatta wadda take da cin gashin kanta, babu bauta, ba mu da kun ba bayan kowa muke ba. To sai mu ɗauki matakai wannan abun ya zamanto ya shiga cikin kanunmu mu duka, kowa da kowa daidai gwagwado, duk inda kake ɗan Nijar ka kawo ta gudunmuwa, tunda kowa na iya ka tashi gudunmuwa, tunda in baka da komi kana iya arwala ka daga hannu kai abin nan kai addu'a, ita da ke makamin mummuni, makamin bayi, makamin wanda aka zalunta, ka roki Allah shi tsare kasar nan, Allah shi kare kasar nan, Allah ya azza kasar mu bisa kan azzalumai da minahikai na ciki da na waje. Duk masu baka anniya Allah Ubangiji, da wanda mun ka sani da wanda bamu sani ba, ko mi ke matsayinka, in cikin iko, in cikin kasuwanci, in cikin wace sana'a taka dai kake yarda a gama kai da kai da a cuci kasa, a zalunci al'umma kasa, a zalunci kasar mu, to Allah Ubangiji sarkin sarauta muna roƙonka Allah ka kauda musu, wanda ga shiriwa cikin su Allah ka shirye da shi, wanda bai shiriwa Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su. Kai Allah kai ne, Allah kai ka san kowa, ka san komi, duk wata niyya da ke ga mutum a cikin zuciyar shi ma kai Allah ka sani. Akan haka ne Allah mun yarda, kai kace mu roƙe ka, mun roƙe ka, Allah kai muna maganin azzaluman daga son su daga gazar da tahiyar ka tamu, tahiyar albarka, tahiyar alheri, tahiyar yaƙi da zalunci, yaƙi da cuta, yaƙi da yaudara, wanda yau kowa ya gani yadda tahiyar ga yau cikin shekara ta 3 muke. Allah ya shaida ya sani duk irin cutar da an kai muna, wani ambargo, wani wane ne sai da yawo da iyoma da wane ne da wane suka game muna kai, suka nuna za su kawo muna ma hari domin saboda an juye mulki, an amshe iko ga waɗanda suke son su a ci gaba da cutar mu, a ci gaba da yardar ƙasa, an gama kai da su don a cuce mu. To kuma yanzu Allah da ikon shi ya ba mu magabata nutsacci masu kishin ƙasa, al'umma kuma ta sani ta gane
yau Nijar in ka tambayi kowa ka tambaya in Ayeru in Tera in Bilma in Agadas in Zandar in Maradi in Doso in Tawa in ina duk inda ka tambayi dan Nijar bisa kan abin da ake ciki yau amsa guda zai baka kishin kasan mu muke yi kuma kasan mu muke so mu ga ta zoma kasa intata kuma za ta mai cin gashin kanta kuma mun dauki niyya mu hada kanmu da sauran kasashe musamman kasan Mali da kasar Burkina mu zan uwa ɗaya uba ɗaya mu yi komi mu kare arzikin mu kare hadin kasashen mu kuma mu yi abin da kasashen mu za su zamanto ingantattun kasashe wanda za su ba duniya mamaki kuma insha Allah ta'ala wannan abun za ya tabbata al'umman mu maza da mata na birnin da kauye wannan kokowa da muke dare da rana muna ci gaba da addu'a a je malumma kowa da kowa yana ka gudunmuwa na addu'o'i iri kuma Allah ya ba mu sa'a da sani da ganin cewa lalle tabbat Allah mai sauraron addu'a ne Allah mai amsa addu'a ne Allah kuma mai tausaya mu bayan shi ne Allah ya gwada muna tunda wannan abin da ya wakana a shekarun baya kowa an ka faɗa ma yana iya yiwa ba zai yarda ba kuma Allah da ikon shi yasa gashi ya tabbata turawan ganin horon shi sun kwashi kayan su dole sun bar muna ƙasa yanzu abin da suka suna kokowa kewaye da suka yi na neman su ce kuma su kawo muna hari wannan aikin banza ne inda suna iya yin wani abu jama'an Niger inda suna iya wani abu da ba su ma yarda su bari a koye su tahi Allah ne ya ba mu sa'a a kansu kuma ba su iya komi da mu wannan kowa ya sa kanshi cikin kanshi ya sa shi a kanshi kuma mu tashi tsaye maza da mata mu ci gaba da kokowa da addu'an nan ba wai waɗansu suna ce wai kawai addu'a wane ne addu'a to babban makami kenan kuma waɗancan sauran kayayyakin da ake sai ana ba jami'an tsaro a ba su kayan aikin da ya kamata ya cancanta a yi kokari jama'a suna nan suna kata su gudunmuwa ta hanyar wannan kundin in ce abin nan asusun ƙasa da aka kafa na taimakon al'umma taimakon ƙasa kare mutunci to muna fata jama'a maza da mata birni da ƙauye nesa da kusa da dogo da gajere da baki da kwari da mutum da duk wanda ke a rayuwa a cikin ƙasarmu in tsuntsu ne in dabba in wata halitta ce ma Allah muna roƙonka alfarma waɗannan duka Allah kai muna magani Allah kai muna garkuwa akan makiyanmu Allah ka tsare mu akan makiyanmu kai muna darnin ƙarfe tsakaninmu da su ko sun neme mu dulum suka gani ko sun neme mu dulum suka gani ko sun neme mu dulum suka gani ba za su samun ganin mu balle su cuce mu ko sun ce za su kawo muna hari suna iya su ɗauki niyyar su ba hana su ɗauki niyya amma duk wanda ya ɗauki bakan niyya zuwa Nijar insha Allah Allah muna roƙonka yadda kai muna alƙawali mun tabbatar da babu shakku akan shi Allah kai muna maganin su ko sun kawo Allah ka azami bisan su Allah ubangiji sarkin sarauta ka azami akan su al'umman Nijar mazan mu da mata yara da manya mu yi kokari mu haɗa kanmu mu yi kokari mu kama juna mu yi donuban fallan mu yi kokari mu yi kan dawo guda mu yi abin da zai sa muna hanya guda a kibla guda mu yi kokarin garkuwar ƙasar mu kan mu yarda wani ya raba mu kan mu yarda wani ya sa wani fitina tsakanin mu babu zancen wani kabilanci ko wani jahanci ko wani wata maganganu can da ba su da kai wanda ba su da kan gado abin da ya kamata kowa ya sa a kan shi mu ƴan Nijar ne mu duka Nijar ce uwanmu Nijar ce ubanmu da na ciki da na waje wanda adda dan Nijar ya kamata ya sa wannan hankali a kan shi masu wani tunane ko wani cewa suna son su kawo rabu ɗaya bi to don Allah dan annabi su bari kuma wanda yake ci gaba da yin shi Allah muna roƙonka ka kumyatar da shi Allah muna roƙonka ka hana mashi samun galba duk mai wannan tunane mugun tunane na yaudarar ƙasar nan na yaudarar al'umma an baka amanar ƙasa kana son ka ci amanar ƙasa ko ka ci amanar ƙasa Allah muna roƙonka ka hiddo su ga hili duniya ta shaida Allah ka kowa iya kaskantar dawa Allah ka kaskantar da duk wani minahiki wani azalumi wani maciyi amana da an ka gama kai da shi ko yake da niyya a gama kai da shi don a yi abin da zai yaudara ƙasar Nijar zai yaudara wannan tahiyar da muke ciki zai yaudara wannan tsarin da ake ciki tsarin da zai taimaka ma ƙasar mu ta samu cin gashin kanta mu ma duniya ta shaida mu ma diya ne mu ma muna kishin ƙasar mu arzikin da Allah ya mallaka muna Allah ya ba mu sa'a unhwani da shi sarrafa shi cin riba shi mu samu hudda da duk wanda ya kamata hudda ta kirki hudda ta mutunci hudda ta daraja wanda kowa zai samu rabon shi mu ba mu da niyyar zalunci ba mu da niyyar ha'inci duk wanda muke hudda da shi muna son a hida mu kowa rabon shi
daidai gwagwaron abin da ya kamata, amma a yi tsari na tuta muna wanda 'yan ƙasanmu azzalumai munafikai za su yarda su sa hannu ga takardar daga cuta ma ƙasa wanda ƙasa za a hasara kai dan saboda za a baka dan wani abu bai kawo ba sai ka sa hannu ka tsarma ma ƙasa ɗamara ko in ce ka sa mata yagwai ga wuya wanda za a cutar mu shekara da shekaru nan da shekara 50 ko nan da shekara 30 ko 20. To wallahi duk wanda yake da wannan tabi'a ko yake da wannan niyya muna roƙon Allah sarkin sarauta ya hiddo shi ga hili duniya ta shaida. Saura sun sani ai tunda duk wanda suka yi na baya ai suna nan suna gani. Saura tun ba su mutu ba Allah ya gwada musu, saura kuma sun mutu yau Allah ya gwada musu, ya gwada ma diyansu da jikokinsu. To jama'a dan haka ne wannan amsa da tambayar da kai mini ni amsa da zan baka kenan, abinda zan faɗa maka a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan kishin ƙasa, a matsayina na ɗan gwagwarmaya, a matsayina kuma yau wanda yake kokowa a hukumance na ganin an yi sa Nijar bisa turba ta gari, an sa Nijar bisa hanya ta gari, an sa Nijar bisa tsari na gari wanda zai taimaka ma wannan ƙasar ta zamanto Nijar sabuwa, Nijar ta kishin ƙasa, Nijar mai taimakon 'yan ƙasarta, Nijar wanda 'yan ƙasa sun yarda da juna, suna son juna, suna taimaka ma juna, suna kama ma juna, kuma suna yin abun mutunci, abun daraja, abun a zo a gani. To da wannan suna ina ma kowa fata alheri, ina ma kanmu fata alheri, ina ma ƙasarmu fata alheri, kuma kowa ya sani insha Allahu in dai mun rike wanga gurin da muka sama gaba, in mun yi shi tsakaninmu da Allah, to insha Allahu galba tana nan, kuma wajibi ne mu yi kokowa cin galba tunda haki ne namu, arzikinmu ne, kayanmu ne, wajibi ne kuma mu tashi tsaye mu kare su. Ba za a yi yiwuwa ba mu mai da kanmu bayi mu yarda a zo a bautar da mu, ya kamata mu tashi tsayin daka mu mai da kanmu mutane, mu ɗar ɗamara, mu ɗar zane, mu kishe, mu yi abin da zai ba mu dama samun ci gaba, samun kuma cin galba. Duk waɗansu masu mugun hankali da mugun tunane da masu mugun dabi'a, masu yaudara, masu wani cin hanci da cin rashawa da sama da hwaɗi da rubda ciki da yaudara da tunanin cuta, Allah Ubangiji sarkin sarauta a hili a bayyane Allah ka sa a san su, Allah ka sa kuma Allah kai ka iya, wanda ba mu iya komi a kansu Allah kai muna maganin su, wanda muke iya komi akan dokar da muke da, muna fatan masu wanda an ka azama nauyin unhwani da doka domin su tsaye da shari'a, domin su hidda ma kowa hakin shi, su hidda ma ƙasa hakinta, su yi ma hukunci daidai wanda ya kamata akan doka ga duk wani azzalumin da yayi ba daidai ba na cuta, na yaudara, na zaluncin ƙasar nan, da wanda mun ka sani a zahiri da wanda ban mu sani ba yana a baɗine. Allah kai ka sani kuma ka ai kowa sani. Allah duk wanda yake da mugun tunani Allah mun sallama maka shi, kuma kai da kanka mun yi imani da ba ka yarda da ai rishin gaskiya zuwa ga bayinka, zuwa ga kasar da ka daga ka rena nata, kai wa da kake kai ma Niger, tunda Niger mun gode ma Allah, Allah ya yi muna komi, mu dai ne muke nan muna tangal muna wasa. Ya kamata mu daina wannan, mu dauki matakan abin da zai ba mu dama. Duk wanda bai iya aikin shi ba to ya yi kokari shi da kanshi ya hana kanshi cutar jama'a. Wanda bai iya aikin shi ba in ma yana wani suce ya kamata magabata su ɗauki matakan tsaye da ruwan miya, a tsaye da sahu na gaske, a tsaye da ruwan miya bisa kan wata tahiya tamu ta sabon salo, wanda duk wanda yake yin ba abin da zai taimaka ma wannan gurin ba, ya kamata a ɗauki matakai akan shi, ai mai hukuncin da ya kamata a yi. Shari'a ta yi aikinta, duk wanda suka zalunci mutane masu niyyar zalunci dole su bari, tun da sun gani an ba gawa kashi aka ce don mai rai shi tsoro. To kaji abin da zan baka amsa. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya sa wannan shawarar, wannan maganganun za su unhwani ga al'ummanmu, za su taimakawa, za su sa mutane su gane, kuma za su samu bisa hanya ta gari. Allah kai muna magani. Alhamdulillah, haza wassalam, jama'a assalamu alaikum.